Ƙasar Amerika na gab da shirin ba da kai bori ya hau, wato dabaru dai sun ƙare, asirin ƙasar Amurka ya tonu, duba da irin tirjiya da jaruntaka da ƙasar Iran ta nuna a wannan yaƙi. Wato an zo gaɓar da saura ƙiris al'ummar duniya su ji daddaɗan labari game da wannan yaƙi da ake ci gaba da gwabzawa a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Amurka, Iran da ƙasar Yahudu, wanda a ƙarshe hakan yake nuna cewa idan kai shiri na musamman kuma ka sadaukar kai tanaji wa abokin gaba to fa in sha Allahu za ka iya nasara komai girman wannan abokin gabar. Wato a 'yan kwanakin nan da ake batun sulhu ko kuma yaƙi ya ƙi ƙarewa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, a ƙarshe dai da ana ganin cewa dolen dole ƙasar Iran ce za ta ba da kai bori ya hau, duba da ganin da su wa take yaƙi, manyan ƙasashe ne guda biyu da dukkan nau'in makami da modern civilization a waɗannan ƙasashe suna da shi, ga shi suna da allies a faɗin duniya wanda aka ga sun zo sun yi taron dangi, sun yi lugudan wuta iya son ransu, an kai ga batun ceasefire ana ta batun yarjejeniya. Yarjejeniyar nan tana ci gaba da zuwa da barazana iri-iri wacce ake ganin kamar saura ƙiris ma su kammala ƙasar Iran. Musamman irin yadda ake jin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana yawan yin maganar cewa shi fa ya riga ya cimma dukkan wasu muradansa a ƙasar Iran, ya gama da infrastructure, ya gama da sojojin sama, ya gama da sojojin ƙasa, ya gama da sojojin ruwa. Ɗan abin da ya rage su ƙarasa a ƙasar Iran bai da yawa. Amma kuma duk da irin waɗannan jawabai da yake yi, akwai abubuwa da dama da aka ga sun kasa cimmawa, musamman abubuwa guda biyu. Wato na farko shine hanyar da ƙasar Iran ta toshe shine Strait of Hormuz, wanda jirage suka daina wucewa. Na biyu kuma shine cewa da suka yi fa sai sun karɓi tataccen uranium ɗin ƙasar Iran, ko dai ƙasar Iran ta miƙa musu wannan tataccen uranium ɗin, ko dai a san wata hanya da za a bi domin a lalata shi gabaki ɗaya. Sun gagara cimma waɗannan abubuwa guda biyu. Ta yaya ƙasar da ka riga ka gama da military ɗinta waɗannan abubuwan ƙwaya biyu su gagare ka? Na farko Strait of Hormuz dolen dole da sojoji da makaman yaƙi za a iya rufe shi. Haka zalika idan za a buɗe the same irin waɗannan abubuwa za a buɗe shi. To me yasa ƙasar Amurka ta kasa buɗe Strait of Hormuz? Matakin da aka ce babu sojan ruwa, makamansa sun ƙare, me suke jira suka kasa buɗewa? Kowa ya gani irin barazanar da ƙasar Amurka ta yi, dukkan wani nau'in makamai da jiragen yaƙi ta zo da su kan wannan hanya ta Strait of Hormuz. A maimakon ta zo ta wuce ta buɗe hanyar al'umma su gaba da wucewa duniya ta zauna lafiya, sai ta bige da tare bodojin ƙasar Iran. Kenan akwai abin da take jin tsoro ya faru da ita idan ta zo za ta buɗe Strait of Hormuz. Wannan ya ƙaryata ilahirin labaran da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake badawa na cewa Iran ba ta da wani abu da ake kira Navy, Navy-ta ya ƙare. Wannan ƙarya ce ta kai tsaye. An gani a lokacin da aka ƙaddamar da Operation Project Freedom, wanda ƙasar Amurka ta yunƙura za ta buɗe wannan hanya, daga baya aka zo aka ce an janye aka koma. An zo an yi barazana iri-iri aka kasa. Yanzu ga batun yarjejeniya da ta rage babba ƙwaya ɗaya, wacce yanzu kuma an dawo kanta, wacce ita ce za ta ba da dama ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz da kanta. Ma'ana yanzu wai ƙasar Amurka fa duka waɗannan barazana da abubuwa take ta ba da labari tana so sai ta cin musu yaƙi zai ƙare, yanzu ta dawo kan abu ɗaya tallin tal, shine yanzu ya za a yi ƙasar Iran ta miƙa mata tataccen uranium ɗinta. Idan ta miƙa mata tataccen uranium ɗinta duka duk wani abu da ya zama ƙulli ne a wannan yaƙi ya zo ƙarshe, yanzu ba za a ci gaba da tattauna shi ba. Ma'ana yau idan Iran ta ce ta yadda za ta ba da tataccen uranium ga ƙasar Amurka, to ƙasar Amurka za ta amince ta sassauta takunkuman da ta sa ma ƙasar Iran. Yaƙi ya zo ƙarshe, za a yi normalizing ɗin relationship da ita, za a sakin mata frozen asset ɗinta da dai wasu abubuwa da dama. Amma fa ƙasar Iran ta ce a tafau wannan uranium ɗin a da ne ma take duba yiwuwar za ta iya cire shi daga cikin ƙasarta a ba wa wasu ƙasashe ajiya waɗanda suka yarda da su, kamar misali ƙasar Rasha ko ƙasar China, wanda na bayyana muku cewa sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ya ce wannan magana ma fa an cire ta akan tebur babu ita. Yanzu maganar a ce a cire tataccen uranium ɗin ƙasar Iran daga cikin Iran, wannan maganar babu ita, ko a yi dilution ɗin shi, wannan batu babu shi. Ƙasar Iran tana da hurumi, tana da ‘yanci ta ci gaba da haɓaka tataccen uranium ɗinta a cikin ƙasarta.
wanda wannan shine abin da ya ƙara zama kaka gida, ya ƙara dagula komai, lissafi ya cakuɗe ya ruɗe. Menene ya hana ƙasar Amurka fusata ta ɗauki mataki akan ƙasar Iran na ƙarshe? Misali, kowa ya sani ƙasar Iran ta yi ma ƙasar Amurka turjiya, ta tozarta ta idon duniya, a duk yadda ake kallon ta mai ƙarfi, yanzu dai abu ɗaya ya gagara cin mata, shine samun ƙwaƙƙwaran iko akan ƙasar Iran. Me ya hana ƙasar Amurka ɗaukan mataki na ƙarshe? Wato sun ɗan yi underestimating ɗin ƙasar Iran sosai da sosai, amma bayan an fafata wannan yaƙi sun gano fa cewa ƙasar Iran ba kan wallasa ba ce. Kamar yadda na gaya muku, intelligence ɗin ƙasar Amurka sun ƙara ba su bayanai cewa a wannan karo fa ƙasar Iran ta yi wani shiri na musamman, wanda mafi akasarin makamanta ta riga ta dawo da su, ta bayi upgrading ɗinsu, sannan an samu tabbacin cewa fa da gaske da Iran take cewa a wannan yaƙi da aka fafata akwai nau'ikan makaman da ba ta yi amfani da su ba. Wannan labari shi ma ya tabbata gaskiya. A yanzu haka babban abin da ya fi bawa ƙasar Amurka tsoro shine batun intercontinental ballistic missile da ake kirarin cewa ƙasar Iran tana da su kimanin guda 500, wanda wannan gaba ita ce gaba mafi hatsari, gabar da ta sa yaƙi ya ci gaba da escalating. Ma'ana idan har da gaske ƙasar Iran tana da intercontinental ballistic missile, to lalle fa ƙasar Amurka ta ƙara shiga cikin tsaka mai wuya, ta shiga cikin ruɗani. Ƙasar Iran ta fara ba da tabbacin cewa wannan karo yaƙi ba zai tsaya gabas ta tsakiya ba, zai zama beyond gabas ta tsakiya, zai ƙetare ƙasashen Larabawa, zai haura a wajen ƙasashen Larabawa, wajen gabas ta tsakiya. Wane location ƙasar Iran take cewa za ta kai ma hari? Ƙasar Amurka ba ta sani ba. Yaƙi zai ƙetare ƙasashen Larabawa, zai ƙetare gabas ta tsakiya. Me za ta yi a sauran gurare? Ƙasar Amurka ba ta sani ba. A yanzu wannan shine babban aikin ƙasar Amurka, gano wane wuri ƙasar Iran take shirin za ta yi devastating idan aka taɓa ta ko aka yi mata hari. Wato sun gani fa a iya gabas ta tsakiya da yaƙi yake ci, an ga irin matakan da ƙasar Iran ta ɗauka na lalata installation, na farraƙa kai, hatta yarjejeniya da jin cewa ƙasar Amurka ce a garkuwar ƙasashen Larabawa, ƙasar Iran ta zo ta lalata wannan lamari. Domin ƙasashen Larabawa nan suna da hankali, sun san me suke yi, suna ganin yadda fa ƙasar Amurka ta kasa kare kanta daga farmake-farmaken ƙasar Iran da dai abubuwa makamantan haka, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa su kansu a ci gaba da wannan yaƙin gwiwoyinsu ya fara sanyi. Suna sanar da cewa yanzu ci gaba da yaƙi kamar sun yadda ne a lalata musu infrastructure, a ƙara lalata musu tattalin arzikinsu, batun ci gaba da haƙan mai ana kaiwa ƙasashen Turawa ana saidawa shi ma ya tsaya. Sun gano kawai wannan fa labari ne wanda babu wani wanda zai amfana sai ƙasa ɗaya tilo a faɗin duniya, shine ƙasar Yahudu. Amma hatta ita kanta ƙasar Amurka da take wannan yaƙi ba ta cikin wanda wannan yaƙi yake amfana. Domin a yanzu haka magana ake ta sojojinta ne suke cikin hatsari, su ne suke tekun Strait of Hormuz, a makaman yaƙinta ne suke cikin hatsari, sannan allies su ne asalin wanda suka fi kasancewa cikin hatsari, wato waɗannan ƙasashe na Larabawa, wanda su suke biyan farashi na abubuwan da suke faruwa a wannan yaƙi, wanda wannan karo shi ya sa fa suka ji kai batun su mara ma ƙasar Amurka baya a cikin wannan yaƙi kai tsaye ba ta taso ba. Idan da akwai wata hanya ta sulhu ba da ƙasar Amurka za ta nemo a daidaita wannan yaƙi, su sun fi gane a nemo. Amma ina tabbatar muku da suna sane da cewa fa ƙarfin sojan ƙasar Amurka zai iya kawo ƙarshen duka abin da ake jin tsoro a ƙasar Iran. Za su yi supporting yaƙi ya ƙare gabaki ɗaya a murƙushe ƙasar Iran. Amma yaƙini da suke da shi fa a yanzu cewa fa consequences ɗin da za su fuskanta idan aka ci gaba da yaƙin nan ya ma wuce wanda suka fuskanta a farko, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa suka zuƙe kuma sun yi aikin hankali. Domin ƙasar Amurka ta zama abin da ake tsoronta a da, duk ya zama labari ne a mafi akasari, ko kuma dai ƙasar Iran ce za a ce ta jajirce, ta nuna ƙwanjinta, kuma ta nuna tanajinta fa tanaji dama da ta yi shi ta musamman domin tankara irin waɗannan ƙalubale. Musamman yadda ake ganin yaƙi ya lafa, ƙasar Amurka ta yaɗa farfaganda cewa abubuwa sun ƙare, sai kuma aka samu military intelligence cewa kaso 75 na dukkan ilahirin abubuwan da ƙasar Iran ta rasa duka sun dawo, ta ma ƙara da wasu, wanda ake ganin cewa ko da fa za ma a yi yaƙin a ce ƙasar Amurka tana da nau'ikan makaman da za ta tankari ƙasar Iran, to fa za a ji jiki. Wannan shine calculation ɗin ƙasar Amurka, wannan shine abin da take jin tsoro yaƙi ya ƙi ƙarewa. Yanzu a matsayin ƙasar Iran shine tana ganin cewa fa
yarjejeniya ma da ake cewa za ta ƙare a ɗan kwanakin nan za a iya yin sulhu, abu ne mai kamar wahala a ce a cikin sati ɗaya ko sati biyu ko wata ɗaya ma wannan yaƙi ya ƙare. Domin in dai batun wai sai an cire uranium ne daga cikin ƙasar Iran, to ƙasar Iran ta ce ba ta ɗauko hanyar kawo ƙarshen wannan yaƙi ba. Cire tataccen uranium daga cikin ƙasar Iran muradi ne na ƙasa ɗaya tallin-tal a faɗin duniya, su ne ƙasar Yahudu. Wato su ƙasar Yahudu su ake ma wannan yaƙin, duniya take biyan farashi. An dai zo gaɓar da ƙasashen Larabawa sun gane me ake nufi, sun koma gefe. Ƙungiyar NATO dama tuntuni dama su kun san halin su Turawa, komai za su yi suna calculation. Idan ba riba ba ce to fa kar ya zama na faɗuwan ma ba ma kansu bane za su faɗin mawa, wani za su faɗin mawa. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa suka zuƙe, suka ƙi yadda su taya Amurka, domin sun san Amurka ma aikin wasu take yi. Saboda haka waɗannan ƙasashe na NATO suka ƙi yadda su shiga wannan yaƙi, kada su yi asarar sojoji, kada su yi asarar dukiya a yaƙin da bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ribar su ko kare muradansu. A don haka suka koma gefe. To wannan karo su ma ƙasashen Larabawa sun bi sahu. Yanzu ƙasar Amurka kaɗai aka bari, sai ƙasar Yahudu a cikin wannan yaƙi. Su kuma waɗannan ƙasashe guda biyu sun latsa ba su ga jini ba. Su ma yanzu suna cikin tsoro da fargabar su ƙara takalo Iran, ba su fahimci me ƙasar Iran take nufi da yaƙi ba zai tsaya a gabas tsakiya ba, su je su jajibo mu kansa musibar da tafi ƙarfinsu. Jama'a wannan shine abin da yasa yaƙi ya ci gaba da kankama. Sai dai ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suna nan suna ci gaba da calculation, suna ƙara lissafawa da makirce-makircen hanyar da za su bi su ƙara afka ma ƙasar Iran. Idan a cikin wannan makon aka rasa hanyar da za a bi gurin murƙushe ƙasar Iran ta hanyar soja, to ina tabbatar muku da za ku ga an zo kan batun sulhu an daidaita, ƙasar Amurka ta janye daga wasu manya-manyan ƙuduranta, abubuwa sun daidaita. Domin yanzu an riga an gano a irin wannan ɗan tsoko ko rigimar da ake yi a tsakanin ƙasashen nan guda uku, tare Strait of Hormuz, naval blockade, ci gaba da tsawwala ma juna, an ce ƙasar Iran za ta iya withstanding ɗin wannan yanayi har na tsawon wata 4 zuwa wata 6 a nan gaba. Abin da ake ganin duniya ba za ta iya withstanding ba, ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu ba za su iya withstanding ɗin shi ba. Jama'a wannan shine halin da ake ciki a gabas tsakiya. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.